danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya al'ummar wannan channel mai albarka na Hausa Home. Muna muku sallama irin ta addinin musulunci kamar yadda muka saba. Daga bisani kuma muna roƙonku da Allah dan annabi da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ta nan ne za ku rika samun rahotannin labarai da zarar mun ɗora muku. A yau mun zo muku da labarin matan jihar Gombe sun koka kan rashin mazajen aure. Ku kasance da mu. Muna matuƙar buƙatar mazajen aure, in ji 'yan matan jihar Gombe. Sun koka kan rashin wadatattun samarin aure. A wani lamari mai kama da wasan kwaikwayo, wasu mata marasa aure a jihar Gombe sun yi kukan neman taimako kan rashin samun mazajen aure, kamar yadda jarida The Nation ta rawaito. Wannan mummunan lamari ya ci gaba tsawo wasu shekaru a yankin arewa maso yammacin ƙasar, inda ta ƙara da cewa ɗaruruwan mata marasa aure ƙarƙashin jagorancin Suwaiba Isa sun mamaye jihar Zamfara. Sun yi hakan ne don zanga-zangar rashin samun mazajen aure ga limaninsu 8,000 a watan Satumban 2018. Manema labarai sun tattaro cewa sarkin Yarabawa a Gombe, Abdurrahim Alo Yusuf, ya ce kashi 60% na mutanen da ba 'yan asalin jihar bane sun fito daga yankin kudu maso yammacin kasar. Ɗaya daga cikin mazauna jihar Gombe, Godiya Aminu, ta ce shekarun 35 har yanzu ba ta samu miji ba, tana mai ɗora alhakin halin da ake ciki kan rashin samun mijin da take son ta aura da gaske. Ta bayyana cewa ta yi soyayya na kimanin shekaru 5 ba tare da sakamako mai ma'ana ba, kafin daga baya wata bafulatana mai suna Amina ta ce matsalarta ita ce ta yi karatu, tana mai cewa ta gano cewa yawancin maza a arewa ba sa son auren mata masu liki, wataƙila saboda suna ganin ba abu mai sauƙi ba ne a kai su. Juya irin wannan matar son ransu su ji ba matuƙar da su juya irin wannan matar son ransu. Don haka a wurina zaɓin shi ne na ci gaba da zama a aure, sannan na zama uwa uba ga yara. A nasa jawabin babban limamin masallacin gidan gwamnati da jihar Gombe, Sheikh Dr. Zakariya Hajiya, ya ɗora alhakin rashin samun mazajen da mata ba sa yi a jihar kan talauci. Ya ce talauci ne ya sa matan ba sa samun mazajen aure. To kun ji yadda jihar Gombe kuma ta kasance da mu. Wataƙila saboda suna ganin abu mai sauƙi ne a gare su juya irin wannan matar sauransu. Don haka a wurina zaɓin shi ne na ci gaba da zama ba tare da aure ba, na zama uwa da uba ga yarana, cewa wata mata. Wata mafulatana mai suna Amina ta ce matsalar ta ita ce ta yi karatu, tana mai cewa ta gano cewa yawanci maza a arewacin Najeriya ba sa jin aure mata masu baya daga cikin mazauna jihar Gombe. Ɗaya
manema labarai sun tattaro cewa sarkin yarabawa a jihar Gombe Abdulrahman Alawo Yusuf ya ce kashi 60 na mutane ba 'yan asalin jihar bane, sun fito ne daga yankin kudu maso yammacin ƙasa. Sun yi hakan ne don zanga-zangar rashin samun mazajen aure ga kimaninsu. To Allah ya ba mu mata ta gari, su ma matan Allah ya ba su miji na gari. Wannan mummunan lamari ya ci gaba tsawo a wasu shekarun yankin arewa, musamman yammacin kasar, inda ta kara da cewa ɗaruruwan mata marasa aure karkashin jagorancin Suwaiba Isa sun mamaye jihar Zamfara. Kada ku manta kuna tare da Hausa Home Channel. Sababbin zuwa don Allah da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta nan ne za ku rika samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun sake su. Gode. Ta'ala barakatuhu ya al'ummar wannan channel mai albarka na Hausa Home. Muna muku sallama irin ta addinin musulunci kamar yadda muka saba. Daga bisani kuma muna roƙon ku da Allah da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta nan ne za ku rika samun rahotannin labarai da zarar mun dora muku. A yau mun zo muku da labarin matan jihar Gombe sun koka kan rashin mazajen. Ku kasance da mu. Muna matuƙar buƙatar mazajen aure, in ji 'yan matan jihar Gombe. Sun koka kan rashin wadatattun samarin aure. A wani lamari mai kama da wasan kwaikwayo, wasu mata marasa aure a jihar Gombe sun yi kukan neman taimako kan rashin samun mazajen aure, kamar yadda jarida The Nation ta rawaito. Wannan mummunan lamari ya ci gaba tsawo wasu shekaru a yankin arewa maso yammacin ƙasar, inda ta ƙara da cewa ɗaruruwan mata marasa aure ƙarƙashin jagorancin Suwaiba Isa sun mamaye jihar Zamfara. Sun yi hakan ne don zanga-zangar rashin samun mazajen aure ga kimaninsu 8,000 a watan Satumban 2018. Manema labarai sun tattaro cewa sarkin yarabawa a Gombe Abdulrahman Alawo Yusuf ya ce kashi 60% na mutanen da ba 'yan asalin jihar bane sun fito daga yankin kudu maso yammacin ƙasa. Ɗaya daga cikin mazauna jihar Gombe, Godiya Aminu, ta ce shekarun 35 har yanzu ba ta samu miji ba. Tana mai ɗora alhakin halin da ake ciki kan rashin samun mijin da take son ta aura da gaske. Ta bayyana cewa ta yi soyayya na kimanin shekaru 5 ba tare da sakamako mai ma'ana ba, kafin daga baya ta haƙura. Wata Bafulatana mai suna Amina ta ce matsalar ta ita ce ta yi karatu, tana cewa ta gano cewa yawancin maza a arewa ba sa son auren mata masu ilimi, wataƙila saboda suna ganin ba abu mai sauƙi ba ne a gare su. Juya irin wannan matar son ransu ba matuƙa bane su juya irin wannan matar son ransu. Don haka a wuri na zaɓin shi ne na ci gaba da zama ba aure, sannan na zama uwa uba ga yara na. A nasu jawabin babban limamin masallacin gidan gwamnati na jihar Gombe, Sheikh Dr. Zakariya Hajiya, ya ɗora alhakin ƙarfin samun mazaje da mata, rahin mazajen da mata ba sa yi a jihar Kano
talauci. Ya ce talauci ne ya sa matan ba sa samun mazaje. To kun ji yadda jihar Gombe kuma ta kasance. Wataƙila saboda suna ganin abin da sai ƙi ne a gare su juya irin wannan matar sarautu. Don haka wuri na zaɓe shi ne na ci gaba da zama ba tare da aure ba, na zama uwa da uba ga yarana, cewar wata mata. Wata bafulatana mai suna Amina ta ce matsalar ta ita